بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana safiyar ranar juma'a ce da ta daidai da 23 ga watan al-muharram hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434 daidai da 7 ga watan disamba shekara ta 2012. wannan shine kasar na 28 daga cikin jerin giyar karatukan littafin Tibbun Nabaweey wallafar al-imam Sheikh al-Islam Muhammad Shamsuddin Abu Abdullah Ibnul Qayyim al-Jawziyya Allah madaukakin sarki gafarta mishi. Idan ba manta ba muna karkashin wani fasli ne da malam yace fi habihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil ihtima'i min at-takham, game da shiriyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da tsare jiki daga kiba والزيادة في الأكل على قدر الحاجة da kuma bayani akan shiriyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana karantar da tsare jiki daga ƙarin cin abinci a bisa bukata wal qanun alladhi yanbaghi mura'atuhu fil akl wash-shurb da kuma irin dokoki da ka'idojin da suka kamata a kula da su wajen ci da sha. Mun karanto inda malam ya sharar fage da wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan ya ainihin wato biyo baya da fassarori da malamai ainihin suka yi wa shi wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. cewar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wasu ƴan lomomi kaɗan sun isa su tsaida ɗan adam ya rayu, amma in ya zama babu makawa dole sai ɗan adam ya ci da yawa fiye da haka to ya kasanta cikin shi kashi uku. kashin farko abinci, kashi na biyu abin sha, kashi na uku ya sami inda zai shaƙi numfashi. to malam sai ya dubi mas'alar a likitance cewa abin da yasa waɗannan nau'uka guda uku da abinci da ruwa da ainihin wato iska, abinci yana wakiltar ainihin nau'in ƙasa da ke jikin ɗan adam, ruwan sha ko abin sha yana wakiltar ruwa wanda akwai shi a jikin ɗan adam, sai kuma iska da mutum zai shaƙa da numfashi ita kuma tana wakiltar iska wadda ita ma akwai ta cikin halittar jikin ɗan adam. sai ce to waɗannan abubuwan guda uku su suka haɗa ɗan adam: ƙasa, ruwa da kuma iska. to sai dai ce in aka dubi waɗannan abubuwa guda uku, to a cikin sinadaran halitta guda hudu to an rage ɗaya kenan. sinadari na hudu shine wuta. to malamin sai ya ce to ai ita wuta ba ta da rabo a cikin jikin ɗan adam, ma'ana babu inda wuta take ko ɗaya a jikin ɗan adam, amma akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai kuma iska. sai wasu suka ce a'a wutar ma akwai ta. aka ce musu ina wuta take a jikin ɗan adam, suka ce na'am, kamar yadda ƙasa ba inda za a ɗibo garin ƙasa, sai dai ana ganin abubuwan da suke da daskara waɗanda su suke wakiltar ƙasa, kamar yadda ake ba inda za a ɗibo ruwa a jikin ɗan adam, sai dai ana ganin liquid, abin da yake ruwa wanda shi yake wakiltar ruwa. hakanan ba inda ake ganin guguwa ko iska tana tashi a jikin ɗan adam, amma ana ganin abubuwan da ke wakiltar iska. to haka ita ma wuta ba suna cewa ne akwai ta mai balbali a jikin ɗan adam ba, amma akwai abubuwan da ake gani suke wakiltar wuta. misali tsoka, fata, ƙashi, duk waɗannan suna wakiltar ƙasa ne a jikin ɗan adam. numfashi da huci
da dan adam yake suna wakiltar iska, yayin da bargo da makamantan abubuwa da suka kamanci ruwa suke wakiltar ruwa, sai suka ce to ɗumi kuma da huci da tiriri da ke faruwa a wasu ɓangarori na ɗan adam kamar hanci, kamar ciki, kamar cikin ƙwaƙwalwa, duk ana iya samun ɗumi a waɗannan wurare da zafi, sai suka ce su suke wakiltar wuta. Wannan maganar malamai ba su gamsu da ita ba, amma Ibnul Qayyim sai ya kawo ta a matsayin wato nau'ukan philosophers ne, wato likitoci ne nau'uka guda biyu suke jayayya da juna, amma daga ƙarshe zai zo ya tabbatar da gaskiyar lamari babu wuta a jikin ɗan adam, kuma babu wani sinadari da ke wakilta wuta ko kaɗan. Hasali duk inda ake samun ɗumi ko tiriri to alamar haɗuwar waɗancan abubuwa ne guda uku ko kuma biyu daga cikinsu. Wato duk inda ƙasa da ruwa suka haɗu to ɗumi yakan bayyana, duk inda ruwa ya haɗu da ainihin wato duk inda ƙasa ta haɗu da iska ɗumi yakan bayyana, to haka in suka haɗu su uku ɗin nan ma ɗumi yakan bayyana. To bayyanar wannan ɗumi sakamakon haɗuwar waɗannan biyu ne ko uku, amma ba don nuna cewa akwai wuta a jikin ɗan adam ba. To da yake yana ɗauko matsalan ne from the philosophical point of view, wato yadda 'yan boko suke tattauna ta. Karatun boko kuma dama galibi shi falsafa ce, wato ana magana ne da dabarbaru da hikimomi domin a kai ga gamsar da kai. In ba haka ba karatu na addinin musulunci shi kai tsaye ana tafiya ne zuwa ga abin da shari'a ta faɗi kuma a yadda amince. Amma karatun boko shi yana ɗauke da bincike ne, ganowa da kuskurantar da abin da kaji kai baka gamsu ba ta hanyar nuna taka fahimtar, domin duka da wanda ya gamsu da wanda bai gamsu ba nassi ne karara yake kawa ba asalin karatu na boko. Sakamakon wannan malam ainihin wato sai ya fara ɗauko mas'alar ɗaya bayan ɗaya, ya tattauna kamar yadda kaji na tattauna. A yau gashi za mu tashi a inda yake cewa ad-dalil thani fi asl mas'ala. Dalili na biyu dangane da ita asalin matsalar da ake magana a kai ita ce shin akwai wuta a jikin ɗan adam ko babu, ita ce asalin matsalar. Anal atibba su do likitoci mujmi'una ala anna sharab al-atiq sun haɗu akan cewa duk wani abin sha wanda ba a ɗumama shi ba kuma ba a sanya shi ba, misali yanzu ɗauki fura, ka ɗauki fura a matsayin asharab al-atiq. Yanzu fura in aka dama ta ba a sa mata wani abu da sai sanya ta ba a sa mata wani abu da zai dumama ta ba, to ita ba a kira asharab al-atiq, wato natural drink, wato asalin yadda aka ji ta din nan a haka to a haka take, don ba wani abu ne ya sanya ta ba. In ka ji ta da sanyi, in ka ji ta da dumi a lokacin da aka dama ta ba wani abu ne ya dumama ta ba. To abin da malam ke cewa duk wani abin sha wadda ba wani abu da ya tasiri akan shi ta hanyar sanyi ko zafi shine al-atiq fi ghayati istikhuna bi tabi'i, zaka same shi yana da matukar dumi a ɗabi'a shi. A ɗabi'a duk abin da ainihin ya zama asalin shi abin sha ne, gashi an zo an matso shi ko an tato shi ko an hada shi, za a ji shi ya kai matuƙa wajen dumi. فلو كانت تلك السخونة بسبب الأجزاء النارية لكانت محالا. da a ce wannan dumi da ake samu a cikin wannan abin sha, dumin yana faruwa ne saboda wasu gugguɗi na wuta, to da kuma sai a ce to ai ba zai yi ba ɗumi. Bari in amsa mana maganar. Yanzu misali idan aka gama dama fura sai ka ji ta da dumi, ba ɗumi na dahuwa ba, wato ba za ka ji ta da sanyi ba. Ruwa idan aka ɗibo shi sai ka ji ana cewa ai ruwan ma wannan, misali yanzu kamar ruwan pure water, sai ka ji ana cewa ai ruwan mai ɗumi ne. To shin wani abu ne na wuta ya karu gare shi ko ya ɗumama shi? A'a. To sai malam ya fara kawo maka argument, tattaunawar da cewa idan har ka ce ai akwai guggubin wuta ne a cikin wannan ruwa, ai akwai gugubin wuta ne a cikin wannan ruwa ko nono
ko wannan lemo shi yasa aka ji shi da dumi sai ce to da sai a ce ai ba zai yi ba domin kuma ina ba a samu guggubin wuta a cikin abin da yake liquid dan haka kaga zai zama mahal abu ne wanda yake impossible dan haka ba zai yi dai kai ka ce mana guggubin wuta ne a cikin ruwan nan shi yasa ruwan yake da dumi ba jama'a mun fahimta mu sake dauko misali akwai yanayin da za a ɗibo ruwa daga cikin rijiya sai ka ji shi da dumi rau misali yanzu a ƙasar Maiduguri misali yanzu a ƙasar ainihin Sokoto da sauransu sai kaga akwai yanayin da aka ɗibo ruwa sai ka ji shi da ɗumin shi ɗumin kuma kai ka tabbatar ba ɗumi ne da baka ce zafi ne irin na wuta ce ta karu gare shi ba to waɗannan mutane sai ce a yo ai akwai guggubin wuta ne a cikin ruwan sai a ce a guggubin wuta ya iya rayuwa a cikin ruwan bai kashe shi ba hada mahal wannan ba zai yi ba ku dai tsara wani tunanin sai ce domin kuwa tilkal ajza'un nariya waɗannan gugguɗi na wuta da za ku ce ma'a haqaratiha duk da kankantar su kaifa yuqalu baqa'uha fil ajza'il ma'iyya wa zai yi hankali ya yarda za su iya wanzuwa a ce har yanzu suna nan a cikin wannan gugguɗi na ruwa al-ghaliba bahran tawilan wanda yake ruwan yana nan yayi galaba akan gugguɗin wutan tsawon zamani mai tsawo misali yanzu idan ba a ɗibo nono daga ainihin hantsar saniya madara a ɗibo madara daga hantsar saniya a zo a zuba shi a wani bokiti a aje shi a rufe baya kusa da wuta baya kusa da wani abu mai sanyi daga ƙarshen aka ɗibo za a same shi da ɗumi to abinda su waɗannan mutanen suke cewa wannan ɗumin ya faru ne saboda akwai guggubin wuta a cikin ainihin nonon sai a ce musu a guggubin wuta a cikin liquid a cikin abin da yake ruwa misali a kaddar su ce sai a ce in har guggubin wuta ne a cikin abin da yake alma'i abin da yake ruwa yaushe guggubin wuta zai iya dadewa tare da ruwa bata kashe shi ba ma'ana in ma an sallama cewa akwai guggubin wuta ne shi ya haifar da zafin to ai tsawon dadewar da guggubin wutan ne a cikin wannan ruwa to ya isa ainihin a ce ya kashe shi bi haifu la tantafe ta yadda yake za a ce wannan irin guggubin wuta zai zauna a cikin ruwa yadda ita wutar bata mutu ba ma anna naran nara tare da cewa muna ganin wuta al'azima babba tutfa'u bil ma'il qalil ana kashe ta da ruwa kadan yanzu kuma ku ce ita wutar ce kadan kuma ruwan mai yawa amma bai kashe ta ba hankali zai dauki wannan hankali ba zai dauki wannan ba jama'a kun ji ainihin dalili na biyu wanda ainihin sai kawo da kuma amsa akan dalilin menene takaitaccen bayanin wannan maganar ita ce duk inda aka samu dumi su fa sun kace akan cewa akwai wuta a wurin ne sai aka ce musu to ai akan samu abin sha wanda yake ruwa ne ba a kara shi a wuta ba kuma a same shi da dumi ina aka samu wannan sai suka ce akwai wuta a cikin shi ne sai aka ce wuta a cikin abin sha wuta a cikin ruwa sai suka ce kuma wutar har ta dade ruwan bai kashe ta ba sai aka ce hankali zai dauki wannan wuta da yake mai girma ruwa kadan ke kashe ta balle guggudin wuta guggudi ba wai wutar ba guggudin ta ya iya wanzuwa a cikin ruwa mai yawa hankali ba zai karbi wannan ba sun yi magana from the philosophical point of view an kuma sake duban abin da suka yi magana a ciki an ba su ansa jama'a kun fahimci wannan الوجه الثالث تفكة أكو أنه لو كان في الحيوان والنبات جزء ناري بالفعل da a ce a cikin dabbobi maka ce dabbobi har da mu mutane kenan wato halittu waɗanda suke da nama da jini da ɓargo a jikinsu wannabat da kuma tsirrai bishiyoyi da ganyayyaki da ciyayi da a ce a cikin su akwai juz'un nari bil fi'li akwai wani guggudi na wuta a aikace wato koda ba inda wuta ke balbali tana kamawa
amma a aikace dai a ce akwai sinadaran wuta lakana maghluban bil juz'in nari alladhi fihi to da alma'i fihi to da wannan bangare wannan gugudi na wuta lakana maghluban bil juz'il ma'i alladhi fihi da ya zama abin rinjayarwa da wannan ainihin gugudi na ruwa wanda ke cikin halittu na dabbobi da kuma na tsirrai. Ko ka taba sanya gatari ko fatanya ka sari bawon bishiya ko kaucin bishiya ko wani abu ne kake ji a lokacin da ka baro a ciki dumi kake ji to abin da su suke cewa wannan dumin ya samu ne sakamakon gugudin wuta da ke cikin wannan bishiyar. Anan ma amsar ita ce idan ma har haka ne wato in ma har akwai wannan gugudin wutar in ma da gaske ne to gugudin ruwa da ke cikin wannan bishiya ko wannan dabba ya fi yawa fiye da gugudin wutar da ya kashe shi. Wa kana juz'un nari maqhuran bihi da wannan bangare na wuta ya zama abin rinjayarwa da wannan gugudin ruwa wanda ke jikin wannan dabba da wanda ke jikin wannan ice. Wa ghalabatu ba'd at-taba'i wal anasir ala ba'd rinjayan wasu dabi'u da rinjayan wasu sinadarai a bisa kan wasu kuwa yaqtadi inqilab tabi'ati al-maghlub ila tabi'ati al-ghalib. Rinjayar ɗabi'ar wani sinadari da rinjayar ainihin wato ɗabi'a ta ko wani hali na wani sinadarin yana jan shi na wancan halin ya juya ya koma irin wancan. Misali yanzu shayi jama'a kai dai ka san duk inda aka ce shayi to mai zafi ne mai dumi ne wuta kuma ta dafa shi ta tafasa shi to ka samu tafasasshen ruwa ka hada shayi ka dauke shi ka saka shi a cikin fridge ko a cikin freezer bayan mintuna ko awanni wannan ɗabi'a da wannan ruwan shayi yake dauke da ita ta zafi ɗabi'ar wannan sanyi na cikin fridge zai rinjaye shi to ba rinjaye shi kadai ba zai koma ya mai da shi irin shi kanshi wannan shayin zai koma ya daskare ya zama kankara. Shine misalin wannan karatun da yake cewa wa ghalabatu ba'd at-taba'i rinjaye na wasu ɗabi'u wal anasir da wasu sinadarai ala ba'd abisa wasu yaqtabi inqilab tabi'at al-maghlub ila tabi'at al-ghalib yana hukunta jurewar ɗabi'ar wanda aka rinjaya zuwa ga ɗabi'ar wanda ya rinjaya. Menene misali na gaba ƙari akan haka? Ka ɗauki duk wani abu kamar me? Kamar gishiri. Yanzu ɗauki gishiri ka ainihin zuba sukari a cikin shi. Ya zama sukarin nan kaɗan ne, gishirin nan mai yawa ne ka cakuɗa su. Irin zaƙin da sukari yake da shi ya sha bamban da irin zaƙin da gishiri yake da shi, amma kaga duk zaƙi ne. Amma in ka cuɗa ƙarshe sukarin da zaƙin shi zai ɓace a cikin me? A cikin gishiri. A daina ganin sukarin gaba ɗaya, a kuma daina ɗanɗanon sukarin gaba ɗaya. Kaga gishiri na daga cikin anasir waɗanda suke da ɗabi'a ta zaƙi, suka na daga cikin anasir wanda yake yana da ɗabi'a ta zaƙi, amma ka dubi dukkan su zaƙi ne. Madadin in ka sa a baki ka rinka jin zaƙin gishiri da zaƙin sukari, amma ƙarshe sai ya zama wanda ya rinjaye to zai mayar da ɗayan ya zama ne ya zama irin shi. Shi ya haifar da wani nau'i na dumari magudi. Sai kaga an ɗibi ruwa an zuba shi a cikin nono, idan aka kada kafin wani lokaci ya burgu sai kaga ruwan ya juye ya zama ba inda za a ga a ce wannan bangaren ruwa ne wannan bangaren fa nono ne. Shikenan shine nan yake bayanin cewa tasiri na ainihin wasu ɗabi'u yana ainihin hukunta juyewar ɗabi'ar wanda aka rinjaya ya koma ɗabi'ar wanda ya rinjaye.
to ka dauki koda yara ne idan aka samu lalataccen yaro da yaro na gari ɗayan abu biyu zai faru imma na garin ya rinjayi na banzar sai a waye gari ɗabi'ar na banzar gaba ɗaya ta ɓace a cikin ɗabi'ar da kirkin sai a nemi halin banzar gaba ɗaya a wannan ɗin a rasa haka idan na banzar yayi tasiri akan nagarin sai a nemi halaye nagari ɗin a wurin wannan nagarin sai a rasa ya zama na banzar shine wa ghalabatu ba'd at-taba'i wal anasir rinjawan wasu ɗabi'u da wasu sinadarai ala ba'd abisa wasu ɗabi'un da wasu sinadaran yaqtabi inqilab tabi'ati al-maghlub ila tabi'ati al-ghalib yana hukunta juyewar ɗabi'ar wanda aka rinjaya ya koma ya ɗauki ɗabi'ar wanda ya rinjaye shi wa kana yalzamu bid-darura inqilab tilka al-ajza' an-nariyya al-qalila وكان يلزم بالضرورة انقلاب تلك الأجزاء النارية القليلة جدا إلى طبيعة الماء الذي هو ضد النار to kuwa in har ma kun ce akwai wuta a cikin sinadarai na jikin dan adam akwai wuta a jikin sinadarai na dabbobi akwai wuta a jikin sinadarai na bishiyoyi da tsirrai da sauransu to da ya zama lazimi a larurance inqilabu tilkal ajza'un nariya alqalila jiddan waɗannan sinadarai da gugudin wuta waɗanda suke kaɗan ne kwarai da gaske a jikin ɗan adam ko jikin halittu da ya zama musu dole ne su juye ila tabi'atil ma'i allazi huwa biddun nar su juye su ɗauki ɗabi'a ta ruwa wanda shi ruwa kishiya ne ga wuta menene wannan magana ita kuma take cewa ta kaice idan har akwai wuta a jikin dan adam to tsawon dadewar da wannan wuta ta kai ya kai a ce jikin dan adam da ke dauke da ruwa mai yawa wannan ruwan ya kashe wutar ita kanta wutar yanzu ta waye gari ta zama ne ta zama ruwa shine argument din kawai alwajib ar-rabi fuska ta hudu anna Allah subhanahu wa ta'ala zakara khalqal insan to bar ku ji ajiya muna karatu risala ina fatan duk wanda ke saurara wannan yaje saurari kasadin mu na karatu risala na 21 na kawo irin waɗannan abubuwan irin waɗannan fuskoki da kake ga ana kawowa da dalilai na raddi da kuma tsayawa a fahimci maganar mai magana na daya sai ka yi ilimin usulul fiqh sai ka kware game da harshen larabci da dukkan bangarorin shi to sa'annan abin da zai gogar da kai ka horo ko shine ka rinka zama gaban irin waɗannan malaman kana jin ya suke kawo argument su bari sai an fahimci argument din sannan sai su tsaya su wargaza shi sannan sai kane kana karanta littattafan su to kun ga wannan ba zai taba samuwa ga kowa ba sai dalibin ilimi idan kai kawai daukan littafi kake kana nazari far dan ka ga magana kawai ke maka dadi ka wuce waɗannan maganganu ma ba za ka iya fahimtar su ba don waɗannan maganganu sai ka natsu ka cire duk wani tunani ka dawo da hankalinka wurin sannan baka fahimci menene suke cewa wannan na daga dalilin da yasa yana da wahala ka ji wani dan takife yana hujja da Tibbun Nabaweey saboda ma in ya je zai karanta da fara ko da kai ko matsala kai shi kenan sai a ji amma ka ji kowa ya ce a duba bulugul maram a duba riyadus salihin a duba kaza amma matsalolin da suka shafi na Tibbun jama'a kun fahimta to abin da yasa na tsaya ne wannan ta'aliki ina jin hankalin duk wani dalibi ne ka rinka karanta maganganun irin waɗannan malaman za su taimake ka rinka sanin ya za ka bullowa duk wani wanda argument ya kama ka da shi domin galibin abin da yake faruwa na lura ammatul ammawa na mutane ba su iya argument ba galibi sai sukan saki asalin abin da ake magana sai su koma suna magana akan wani abu da haka sai zama kai kake da gaskiya amma saboda baka iya tsayawa a turza akan abin da ake jayayya ba sai a koma ana jayayya akan wani abu da haka sai ga jahilai ko fada suke yi sai su bar abin da ya hada su fada sai a koma ka dai ce da ni maye ko to zaka ga maye amma ya fasa maka danjan mota ne
madadin ji in ya zama magana sai ka ce to yanzu maganar danja ta fa a sake dawowa asalin al-mihwar al-awwal duk wasu al-jawanib al-mihwariyya fatrukha duk wasu gefe ko to rabu da su ko da an kai hankali gare su amma sai a ba a sake sai a ce to asalin maganar da muke fa ba ku ganin da haka karatun ne ya fara yau da yace ad-dalilu sani sai yace fi aslil mas'ala a sake dawowa kan asalin matsala domin hankali ya yawo ya tafi da nisa an tafi kamar an manta sai yace a sake dawowa kanta ita ce shin akwai wuta a cikin jikin dan adam kamar yadda ake da ruwa da ƙasa da iska sai da ya tunasar da kai matsalar sannan ya sake kwankwatsa ko an fahimta to haka kuma sai ya ce alwajhu rabi fuska ta hudu annallaha subhanahu wa ta'ala zakara khalqal insan fi kitabihi fi mawadi'a muta'addida ai Allah mai tsarki da daukaka ya ambaci yadda halittar mutum ta faru Allah ya ambaci haka a wurare da yawa mabambanta daban-daban a cikin littafin shi yukhbiru fi ba'dha annahu khalaqahu min ma'in a wani wuri Allah ya ce ya halici mutum daga ruwa wa fi ba'dha annahu khalaqahu min turab a wani wuri Allah ya ce ya halici mutum da ƙasa wa fi ba'dha annahu khalaqahu min al-murakkab minhuma wani wurin kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce ya halici mutum daga abubuwan da suka haɗu daga ruwa da kuma ainihin ƙasa wa huwa tin shine mai tabo shi murakkab ne min al-ma'i wa tin wa min al-ma'i wa turab ƙasa da ruwa in suka haɗu sai suke yin tabo to duk inda kaga Allah ya ce ya halicci mutum da ruwa wani wuri ya ce ya halicci mutum da ƙasa wani wuri Allah madaukakin sarki ce ya halicci mutum da tabo to inda ya ce ya halicci mutum da tabo to tabo murakkab ne ya haɗu ne haɗuwa ce haɗaka ce ta ruwa da ainihin ƙasa sai ce wa fi ba'dha annahu khalaqahu min salsalin kal fakhar a wani wuri kuma sai ce ya halicce shi daga busasshen yunku kal fakhar wanda yake kamar kasko busasshen yunku shi ake kira ainihin wato salsal busasshen yunku kal fakhar wanda yake kamar kasko wa huwa tinul ladhi darabathu ash-shams war-rih shine tabo wanda rana ta buge shi kuma iska ta buge shi hatta sara salsalan har ya zama ainihin busasshe kal fakhar kamar kasko walam yukhbir fi mawdi'in wahid Allah bai taɓa da labari ko da a wuri ɗaya ba a cikin alqur'ani annahu khalaqahu min nar kun ji yadda malamai suke aikin su fa kun ji yadda malamai suke aikin su fa wato can sai da ya gama wahalar da su akan hujjojin su tukuna sannan ya fara tawa da hujjar Qur'ani da hadisi haka ake idan mas'ala ta shafi philosophers ne ka gama wahalar da su a bisa hujjojin su sai sun wahala sannan sai ka kawo hujjar da asali kai ka yarda da ita saboda dalili biyu dalilin farko shine philosophy ko philosopher a cikin ilimin falsafa da shi masanin falsafa gaba ɗaya su aya ko hadisi ba abin hujja bane wannan ya faro ne daga asalin waɗanda ke da ilimin su ne girkawa asalin girkawa ba su yadda da annabawa ba su yadda da wahayi ba su yadda da annabta ba su yadda akwai Allah ba su yadda da komai ba su komai sun yi bezin ɗin shi ne akan tabi'a ita ce ta samar da shi ita ce kuma take gusar da shi ita ce kuma take juya shi to duk mutumin da yadda da wannan irin aqida ko to bai yadda da mahalicci ba to bai yadda da Allah ya ce ba don bai yadda akwai Allah ba bai yadda da annabi ya ce ba don bai yadda akwai shi ba to matakin farko in ka kawo mai wannan hujjar akan abin da kuke jayayya ko ya kayar da kai don zai ce maka to ai shi bai yadda da wannan abin ba kamar musulmi ne sai ka zo sai ka ce mishi Allah uku ne sai ce me dalili sai ka ce a gashi a cikin littafi mai tsarki ai kafin yanzu ka kafa mai hujja da littafi mai tsarki kana buƙatar yi imani da littafi mai tsarki din tukuna to bai imani da shi ba tunda bai yarda da Bible ba to abin da yazo cikin Bible na cewa Allah uku ne bai yarda da shi ba
amma idan a cikin alqur'ani akwai ayar da zaka yi mai hujja da ita to sai ka dauko dan haka ku kiyaye fuska ta farko da yasa in magana ta hada ka da philosopher ka fara bi mishi from the philosophical point of view dan shi philosophy din ya yadda da shi. Fuska ta biyu kuwa idan har kana son kai mai hujja da nassi to ka fara gamsar da shi yadda akwai Allah, ya yadda da munzilun nas waye ya saukar da nas, ya yadda da almunazzal alaihi nas wa aka saukar wa da nas. Idan baka iya gamsar da shi a haka ba ko to ka biye mishi ku tafi a philosophy shi tukuna. In kuka tafi idan ka kai shi bango to yanzu kai kuma sai ka fara gabatar da hujjarka, dan haka sai a tashi a majalisin cewa kai ne kai magana. to kun ga wannan ko in ba ka zauna gaban masana ba ba ka iya sani ba. to in kun fahimci wannan yana daga cikin kuskure in ka zauna da dan shi'a za ku hujja ka kawo mishi me ka ce mishi ga hadisi cikin sahih al-bukhari daga Abu Huraira da Abu Huraira da daga sahih al-bukhari ko ai gama sa'annan me yasa mu da ke bin manhajin salafiya muka yadda cewa dan bid'a ko zindiki ko filosofa ana fara biye mushi tukuna? Haka manhajin ya lazimta. Al-Imam Ibn Abi Shayba ya ruwaito daga Ibn Abbas lokacin da Ibn Abbas ya tafi zai zauna da Khawarij, ya fahimci ba sa hujja da ainihin hadisai riwayar waɗannan sahabbai domin sun kafirta su. Naka sayyidina Ali sai kira shi, kai ne alaramma, kai ne masanin alqur'ani, mutanen nan ba su yarda da komai sai alqur'ani, kaje in kuma kaje ka tattauna da su a bisa ayoyin qur'ani da suke hujja da su. Naka daidai sai ya ce baini wa bainakum kitabullah, littafin Allah tsakanin mu. Wato ko idan har kana so da gaske ka shiryar da mutum ba za ka lazimta mishi abin da bai yarda ba ka ce sai ya yarda da shi. So da haka tunda sun yanke shawara ba za a ce musu Ali ya ce, za su ce man Ali kafir murtad halal dam, man Usman, man Abu Bakr, man duk da sai da waɗannan batu shikenan sai ka aje. Yanzu zuwa za ka yi sai ka zo da menene da kai da su kuka yadda, sai ka zo sai ka ce gashi yanzu wannan wurin kun ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kafirta. Me yasa kuka ce sun kafirta? Sai suka ce saboda sun dauki hukunci sun danka a hannun mutane, kuma Allah madaukakin sarki ya ce inal hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne, kuma sun danka hukunci ga mutane. Ana magana lokacin sulhu tsakanin Ali da Muawiya. Ali ya ce ga wakilai na yadda da su, Muawiya ya ce ga wakilai na yadda da su. Khawarij sai suka ce dukkan ku kun kafirta, ku bari Allah ya hukunci, kuna cewa ga wakilanku innal hukuma illa lillah. Ali ka zama kafiri, ka kafircewa ayan nan ta cika. Muawiya kai ma ayar ta cika, ka saba mata. Sai suka balle musu. To kuma sai ka je ka ce to Muawiya ya rawaito hadisi, Ali ya rawaito hadisi. To ya za a yi? Sai ce to yanzu shikenan kun yadda dai cewa idan ainihin wato aka ɗauki hukunci aka danka a hannun mazaje kafirci ne, suka ce ya saba wa Qur'ani. Sai ka musu farauta lokacin ainihin aikin hajji. Yana kawo musu wannan ayar mai take cewa? Tana cewa sai ku samu ayar sulhu, fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi yurida islahan yuwaffiqu Allah bainahuma. Yanzu gashi Allah madaukakin sarki ya ce a tado da wani wanda mai hukunci ne daga danginta, da wani mai hukunci daga dangin shi. Idan har suna da kyakkyawar zuciya to za a samu sulhu tsakanin ma'auratan. Da kenan. Haka kuma a wurin aikin hajji din ma Allah madaukakin sarki ya dauki hukunci ya danka a hannun mutane cewa yahkumu bihi zawa adlin minkum, a samu waɗanda suke cikin ku mutum biyu masu adalci
sai suka ce to yanzu ba Aliyu ba Muawiya ba da suka dauki hukunci suka danka wa mazaje, Allah da kanshi da yake da hukunci ya dauka ya danka wa mutane, har yanzu kuna kafirta Aliyu da Muawiya akan wannan? sai suka ce a'a, sai suka ce fa hadhihi wahida, to amma ai wannan ɗaya ce ka ba da alfa akai. sai ce ina sauran? haka suka ringa kawowa yana bi yana ba su ansa, suka ringa kawowa yana bi yana ba su ansa, har sai da ya gama ba su ansa kaf a cikin ainihin wajen mutum 6,000 aka samu mutum 2 suka dawo, suka 6,000 aka samu mutum 2,000 suka dawo, suka ainihin bitafiyar sahabbai. waɗancan mutane guda 4,000 su ne aka yakin na Harawan da su aka ainihin hallaka su. abinda muke cewa yanzu nan an biye musu, an tattauna da su akan abin da suka aka amintu da shi ko kuwa to hakan magana ta kama ka ta hada ka da Kirista, zaka ɗibo bangaren da zaka yi mai hujja na Bible wanda ka san ba zai implicating aqidar ka ba zai ruguza taka aqidar ba, sai ka ce mishi to shikenan muna yin auren mata guda 2 ko sama da 2 ku ne mana dariya. yanzu in na kawo muku daga littafi mai tsarki cewa cikin annabawan bani Isra'ila akwai wanda ya mace fiye da 2, za ku yarda? za su ce maka indiya babul ne, sai ka karɓi babul ɗin sai ka buɗo cikin tsohon alƙawari, to ga annabi Suleiman ya yi mata 100, ka ce karanta. yanzu wannan magana annabi Suleiman ya yi mata 100 tana nan a cikin sahihul Bukhari, a cikin kitabul Muslim, hadisi ne sahihi, annabi ya bayyana, sannan gashi ya zo a cikin babu. amma an ka bude cikin sahih Bukhari ka karanta Kirista zai yadda? to bude cikin babu din sai karanta mishi, to babu laifi akan haka. dan haka ku kiyaye zama in ya kama ka da mutum ya kamata ka tsaya ka fahimci wannan iri ne tukuna. to kun ga da wannan ne zaka gane a shi waɗannan abubuwan in baka koye su ba to za a yi ta kwafsawa. shi yasa wani lokacin bai dade da dawa jami'ar Islamiyya ba magana ta hada shi da ainihin dan Shi'a, sai ga shi ne wa dan Shi'a hujja da Sahih Bukhari, ne wa dan Shi'a hujja da Al-Ba'is al-Hafiz. din shi yana cin shi duk bai da waɗannan bai, shi ba hujja bane a wurin shi. shi waɗannan duk ƙarerayi ne, duk su ne abin da suka jawo rudani a musulunci. saboda haka aikin sai ka koya, ba Qur'anin ba kadai ba hadisin ba kadai, sai ka koyi ya ake kafa hujja da su, wajhul istidlal, fuskar da ake kafa hujja, sannan ya ake tattaunawa da su. yanzu kaga wannan idan kana cewa fuskantar dan bid'a da irin tunanin shi laifi ne, to me wannan littafin salafi ne, su ne jagororin salafiya na duniya. amma gashi nan tun da ya kawo hadisi ya kawo sharhin hadisin suka yi musun abin da ma'ana hadisin take hukuntawa, na cewa hadisin yana nuna dan adam akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai iska a jikin shi, suka ce a dole akwai wuta. sai ya biye wa hujjojin su ya gama kwankwatse su kaf, sai da ya gama kwankwatse sannan sai ka ji ya fara cewa ai Allah ya halicci mutum kuma ya bada labarin yadda halitta ta kasance, ya faɗi kaza ya faɗi kaza ya faɗi kaza. sai ke cewa walam yukhbir fi mawdi'in wahidin annahu khalaqahu min nar, tunda Allah yake ba a taba jin ya ambaci cewa ya halicci mutum da wuta ba, bal ja'ala zalika khassiyata iblis, wannan halitta da wuta Allah sai ya sanya ta cewa halitta iblis ce shi kadai. وثبت في صحيح مسلم kun gani domin ya tabbata cikin sahih muslim an annabi sallallahu alaihi wa sallam daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace khuliqatil malaikatu min nur, malaiku an halice su ne da haske, wa khuliqal jannu min marijin min nar, aljanu kuma an halice su ne daga harshen wuta, wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, adamu kuma an halice shi ne da abin da aka siffanta muku a Qur'ani, shine tabo, kasa da makamantansu da ruwa. yanzu kun ga wannan hadisin yana nan cikin sahihu muslim lamba ta 2996 Aisha ta ruwaito shi, yana bayyana mana karara a cikin halittuwa aka halitta da wuta, iblis, aljanu.
malam yake cewa wa hadha sarihun wannan qararan fi annahu khalaqa mimma wasafahu Allah fi kitabihi faqat cewa qarara an halicci shi annabi Adamu ne daga abin da Allah ya siffanta a cikin littafin shi kadai. Ina son ku fahimci wajhul istidlal din a cikin hadisin da aka ce wa khuliqa Adamu mimma wasifa lakum. Adamu kuma an halicce shi da abin da aka siffanta muku. A cikin Qur'ani kaf ne aka siffanta ruwa, ƙasa, tabo, waɗannan abubuwan su ne kadai aka faɗi an halicci Adamu. Ba inda aka faɗi wani abu na uku, afwan na hudu, wuta, ba inda aka faɗi na biyu, ruwa, ƙasa, sai kuma kwaɓaɓɓiyar su ita ce tabo. Amma ba inda aka faɗi wani sinadari cewa an halicci Adam da wani abu. To hadisin kuma sai ya fassara me? Sai ya fassara haƙiƙanin abin da ya faru a Qur'ani. Yace wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum. Me aka siffanta muku a Qur'ani an halicci Adamu da shi? Ruwa da ƙasa ko tabo. To daga haka kada aka halicci Adam. Sai ce wa hadha sarihun fi annahu khuliqa mimma wasafahu Allah fi kitabihi faqat. Wannan kararin cewa an halicci Adamu ne daga abin da Allah ya siffanta a littafin shi kadai. Babu wani abu. Walam yasif lana subhanahu annahu khalaqahu min nar. Allah bai taɓa siffanta mana cewa ya halicci Adamu da wuta ba, wala anna fi maddatihi shay'an min nar, kuma Allah bai taɓa faɗa mana cewa cikin sinadaran halitta Adamu ba akwai wuta ba. Hatta a cikin yimfin Allah bai ce cikin yimfin da ruwa ba, ai da wuta ba. Allah bai ce a cikin ruwan da wuta ba. Allah bai ce a cikin ƙasar da wuta ba. Jama'a kun ji wannan hujjar. Al-wajhul khamis, fuska ta biyar. أن عامة ما يستدلون به أن عامة ما يستدلون أن عامة ما يستدلون به ما يشاهدونه من الحرارة في أبدان الحيوان. malam yace ka sani baki ɗayan abin da suke kafa hujja da shi cewa akwai wuta a jikin ɗan adam wai abubuwan da suke gani na zafi da ƙuna a jikin dabbobi. Shine fa dalilin, ku duba ba inda sai ga wuta tana balbali a jikin dan adam. Duk wata hujja ta su da suke kafawa da ita gaba daya ne da zafi da tilli da suke gani a jikin dan adam kawai. Iyakacin dalilin kenan a jikin dabba. Ba inda suka ga wuta tana fitowa ko tana tashi a jikin dan adam. Sai dai a ce wani lokacin an taba goshi ana jin zafi. Wani lokacin an sa hannu a cikin kunne ana jin ɗumi, wani lokacin ana jin ɗumi a cikin tafi, wani lokaci cikin ɗan adam aji yayi zafi. Waɗannan fa su ne malam yace su ne dalilan nasu baki ɗaya. Wannan akan wannan nuskar da ke gabana kenan. Akan nuskar da ke gaban wasu daga cikin ku, anna ghayata ma yastadilluna bihi, iyakacin abin da suke kafa hujja da shi akan cewa akwai wuta jikin dan adam, ma yushahidunahu min al-harara, abubuwan da suke gani na zafi fi abdanil hayawan a jikin ainihin dabbobi. wa hiya dalilun ala al-ajza'i an-nariyya, dan haka sai suke cewa wannan shine dalilin da ke tabbatar da akwai kurbishi da kuma gurgubin wuta a jikin ainihin dabbobi. wa hada la yudall, wannan baya zama dalili, ba a kafa hujja da shi. fa inna asbabal harara a'ammu minan nar, domin abubuwan da ke jan wuri yayi dimi to sun fi fadi fiye da wuta. me ma'ana wannan magana da Hausa? Ba wuta ce kadai ke haifar da dimi ba. Yanzu wannan abin da ke gabana katako ne, sannan wannan tafin hannuna ne. Idan na ci gaba da murza haka, yanzu haka da nake murza har na fara jin zafi dimi. To ina wuta take anan? Abinda malam ke son ya ce, samuwar dimi a wuri to ya fi karfin a ce wuta ce kadai take samar da shi, shine a ammu minan nar, ya fi fadi fiye da wuta. Ba wuta ce kadai ke samar da dimi ba. fa innaha takunu minan nar taratan,
to kun je da ake argument lallai ne wani lokacin dimi da zafi na faruwa daga wuta. To idan ana jawuwa da kai ko duk abin da ka san hakika ce ko kar ka sake kai musunta, za a iya bullo maka ta nan. Na daga cikin abubuwan da galibi mutane ba su sani ba a cikin sirrin jayayya, misali yanzu so da dama idan wani ya haɗu da ni yana son ya argument da ni sai ce kai malam kana da zafi, ba na cewa a sai in ce kwarai da gaske, amma zafin dindindin ne ko kuwa a wani hali ne. Sai ce shi dai iya kaset din da kaji sai ce a cikin guda 1000 guda nawa kan sai ce a shi wani kaset din ma kwaya dai kawai ya ji. Sai ce to yanzu kai ni da nake da kaset sun 1000 zaka iya hukunta ni da guda ɗaya? Sai ce a sai ce to dan haka kaji. Kage yanzu idan da na yi musu wannan abin da ya faɗi abu ne fa wanda ya ji ya gani, to ku kiyaye ba a musun haƙiƙa a wajen argument, ba a musun haƙiƙa. Shi yake wahalar da yawa daga cikin koda waɗanda suke da riko da addini. Naka ce amma mutane suna kuka da kai kana wulakanta su, sai ka ce kamar yaya, sai ce kamar kaza, sai ka ce a'a ai kaga wannan wani yanayi ne ya kama, ko kuma a'a wannan reni ne naga za a yi min shine na ki karɓar reni, sakamakon haka sai ake ganin na yi wulakanci. Da haka ba ga duk inda wada yake da duk inda gajeren mutum yake ba ga ana kuka da shi yana da faɗin rai, sai a ce homa kamar gajeren mutum. Ba haka bane, asali mutane suna gwada darajar mutum ne da girman shi. To a gan shi dan mutsili ko dauka to ba kowa bane, to dan haka sai ga kowa da sai ga yana tafiya yana haka, wato akwai takama a ciki saboda ya nuna shi ba karami bane fa. Ku dubi yadda tafiyar manya ma yake, wato ko kun fahimta. Saboda haka idan kun gane wannan, sayyidina Hassan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kai kuka da shi cewa mutane sun ce kana da girman kai, kana da wulakantanta, sai ce a'a izza ce. Baka jin Allah ce lillahi al-izzatu wa lirasuli wa lilmu'minin. Ana gani na dan yaro ne ba kowa bane, sai a nemi a wulakanta ni sai in ki karban wulakancin, to shikenan sai a ce na cika girman kai. Ko kun fahimta jama'a? Haka ne. Sai ka zo wucewa kamar ni sai in zo wucewa sai ka ji mutane Albani sai yi banza da shi, ina ji da gangan sai yi banza da shi. Sai ta malam na ta magana wa sai ce a ina jin ka wulakanci kai mini ne. A ai na kira sunanka ne, sai ce zaka ga wa ubanka haka? Sai ce alga ta malaya. Sai ce a ai na yi maka irin yadda kai ne. Idan babanka ya goce an sunan shi Ibrahim, zaka ce Ibrahim, zaka ce haka? Sai ce a sai ce to shine kaga me yasa ba zaka ce ba wulakanci ne haka kai mini, shine ba zan karba ba. Kuma halatta a wulakanta ka karbi wulakanci ba, in kai ka saba wa Allah. Sam Albani akwai yadda zai iya cewa Albani din kuma ya zama ba wulakanci a ciki, samat ne kawai yanayin yadda ya faɗa shi yake hukuntawa haka. To sai ku rinka fahimtar yadda al'amura suke. To dukkanin abin da yake hakika ne a wajen argument ko to kada ka ta, amma a tsaya a tattauna hakikar ta fito, to sannan sai ga an ci gaba da kaiwa a argument din. Shine abin da malam anan yake so ya ce. Maganar ita ce iyakacin dai hujjar ku da ke cewa akwai wuta a jikin dabbobi ko tsirrai, ana jin dumi na fitowa a kaza, ana jin kaza na fitowa a kaza da zafi, haka ne ce to ai ba wuta ce kadai take haifar da zafi ko dumi ba. To da malam ya tashi babu amsa sai ya ce na'am, ita wuta wani lokacin ai shi dumi wani lokacin yana samuwa ta hanyar wuta, ba ma musu akan wannan. Wa anil harakati ukhra, wani lokacin kuma to ba wuta ce take haifarwa ba, amma motsi ne yake haifar da dumi. Shine kamar nan motsa hannuna akan katako da motsa hannuna jikin dan uwan hannu yana haifar da me? Dumi. Shi ma menene wannan? Haraka ce. Sannan haka yanzu ba za ka yi ta girgiza ruwanka, ba za a taba za a ji dumi ya faru,
duk mecece ta haifar da wannan alharaka wa inqiasi al-ash'a haka kuma wa inqiasi al-ash'a haka nan aka samu sabanin haske exchange na rays idan ka electrical electronics akwai irin wannan exchange na rays wato idan aka samu haske da haske kamar haske mai yawa wannan ya kalli wannan ya kalli wannan to zafi zai faru a tsakanin su misali yanzu halogen ba cocila ba dukkanin wani haske mai haifar da zafi to a hada shi da wani haske mai haifar da zafi to su kalli juna to sa hannunka a tsakiya to zaka ji dumi an fahimta ba haske kai ba ash'a shine wato abin nan haske wanda ya fito daga inda zafi yake to idan wannan hasken da ya fito daga jikin zafi irin su suka hadu shine in'ikas wato akasi wannan ya taho wannan ya akasin haka su kalli juna su shigi juna to ana samun ainihin dumi yana faruwa sakamakon haka ina fata an gane sannan wa an suhunatil hawa haka dumamar yanayi dumamuwar iska idan iska ta dumi shi ma yana haifar da dumi to wannan dumin wuta ce ta haifar da shi misali yanzu wani lokaci sai ka ji ga hadari ya taso idan iska din ma za ta kada sai ka ji kuma mai zafi yanzu kamar Maiduguri Adamawa yankin ƙasar Sokoto da Kebbi wani lokacin sai ka ji ga iska tana shigo maka ɗaki amma wace iri ce mai ɗumi kana tafi a mota iskar da ke shigowa cikin motar iskar mai ɗumi ce to tambayar yanzu wannan iskar mai ɗumi ne ya haifar da ita wuta ce a'a shine suhunatul hawa dumamuwar wannan yanayi na iska shi ya haifar da wannan ɗumi malam yake cewa wa an mujawaratin nar haka nan kusantuwar wuta kusanci da wuta yana haifar da me yana haifar da dumi shi ma malam yace wa zalika biwasitati suhunatil hawa'i aidan amma kaga kusanci da wuta sai yana haifar da dumi ne ta hanyar dumamuwar iska idan iskar da take yawo tsakanin kai da kake jin wannan dumi na wuta idan bata dumamu ba dumin ba zai iso gare ka ba don haka iska ce daga jikin wuta sai ta fito sai ta haɗu da iskar da ke tsakaninka da wutar to wannan iskar da ke tsakanin kai da wutar sai ta dumamu tukuna sannan zaka ji dumi malam yake cewa wa takunu an asbabin ukhar haka nan kuma dumi yana iya samuwa daga wasu sababban daban fala yalzamu min al-hararati an-nar dan haka wuta baya zama lazimi ita take haifar da zafi ba duk inda aka ji zafi sai a ce wannan dalili ne akwai wuta a wurin ba an fahimta sai dai ba ma musu cewa wuta na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun zafi amma ba wuta ce kadai ba qala ashabun nari mutanen da suka goyi bayan cewa akwai wuta a jikin dan adam kaga su ne ashabun nari a ba ashabun nari na qur'ani yan wutar jahannama ba qala ashabun nari ina fata an gane ai haka a cikin qur'ani ma Allah ya wata ishara makamanci haka wama ja'alna ashaban nari illa malaika ba kowa ne ke aiki a wuta ba sai mala'iku haka ba ka fassara wurin in ka ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika ba wasu ne yan wuta ba sai mala'iku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika ba wasu ne ke aiki a gidan wuta ba sai mala'iku sai yasa ka ga wuta ba a yi ciwa ba da mutane ma'aikata da an samu corruption don wani yana hangen su sai fara dange shi kaga zuwa cewa zai langabe zai ce to kai tashi ma dai kuma an yafe maka da Allah tausayi sai sa Allah ya sa mala'iku waɗanda yake su tunanin su ba irin na halittun mutane bane aiki kawai suke la ya'suna Allah ma amarahu amma dan adam tausayi na iya sa shi ya saba wa Allah Allah ya ce ka aika za ya ce to wannan ya ba a yi kada a roƙan maka Allah ya afe maka shikenan koma
amma ma ja'alna ashaban nari illa mala'iku suke aiki a gidan wuta. Qala ashabun nari, wadanda suka goyi bayan cewa akwai wuta a cikin dan adam suka ce minal ma'lum anna at-turaba wal ma'i idha ikhtalata fala budda lahumā min hararatin. Sanannen abu ne cewa ƙasa da ruwa idan har suka cuɗanyu to babu makawa sai sun yi zafi, wanda wannan zafin taqbi tabkhuhuma, ana ku taqtabi anan kuma taqbi tabkhuhuma, wanda yake hukunta da huwarsu wa imtizajuhuma da kuma cuɗanyuwarsu, wa illa kana kullun minhuma ghayru mumazajin lil akhar. Idan kuwa da ba suna ainihin haɗa ne suka samar da wannan zafi ba to ba sai a ce kowane ɗaya bai haɗu da ɗayan ba. Abinda wannan magana take so ta ce shi ne sanannen abu ne duk inda ƙasa ta haɗu da ruwa in dai sun cuɗanyu to sai zafi ya faru wanda zafin zai sa su ɗauki ɗumi. Idan kuwa har aka ce babu wannan zafin to babu haɗuwa ne, amma in dai sun haɗu to zafi zai faru. Ku kiyaye da kyau. To in kuwa har ka ce a'a wannan ɗumi baya faruwa saboda haɗuwar wuta da ruwa to ba su haɗu ba ne. Wala muttahidin bihi, ruwan bai haɗu da ƙasa ba, ƙasar ba ta haɗu da ruwa ba. Wa kadhalika idza alqayna al-bazar, haka nan muka ɗauki iri seed iri, idan muka ɗauki iri muka jefa shi fitin a cikin taɓo da haisu la yasilu ilayhi al-hawa'u wala shams, yadda yake iska ba ta kaiwa gare shi haka rana ba ta kaiwa gare shi, fasada zai ɓaci. Jama'a kun ji, idan aka saka iri a cikin taɓo, idan rana ko iska ba sa kaiwa zuwa ga wannan irin to zai ɓaci. don haka fala ya halu, to kenan wannan iri ba zai kubutu daga imma an yi hasula fil murakkab jismun munabbajun tabiqun bit-tab'i aula, ko dai ya zama wannan tabo da ya haɗu daga ruwa da ƙasa ya zama in ya haɗu din nan yana zama wani jiki ne wanda yake nunanne mai ainihin dafa abin da ke cikin shi a ɗabi'ance, ko kuma ya zama ba haka ba. Fa in hasula, sai suke cewa in har kuka ce taɓo da ruwa idan suka haɗu suna zama wani abu ne wanda mai dafawa da suke dafa duk wani abu da ke jikinsu, to fa huwa al-juz'un nari, to wannan abin da ke haifar da zafin da ke ciki to sai a ce shine sinadari na wuta. Wa in lam yahsul, idan kuwa har wannan ainihin wato tsiro ko wannan iri da ke cikin tabo din ba zai ainihin wato fashe ya zama shuka ba, lam yakun al-murakkab musakhanan bi tab'ihi, to wannan haduwa ta ruwa da tabo to a tabi'ance bai zama ainihin wato mai dumi ba kenan. Bal in sakhana, in har yayi dumi, kana taskhinu aridan, to dumin ya bujuro mishi ne kawai, amma ba wai ɗabi'un da ke cikin ruwan da taban ne suka haifar ba. Fa idza zala taskhinu, aridan yake anan, aridan din ne kuma daidai, sai yake cewa fa idza zala taskhinu, idan wannan ainihin dumi al-ardi wanda ya bujuro, ina fata an gane, idan wannan dumi wanda ya bujuro ya gushe, lam yakun shay'u haran fi tabi'ihi, to kenan babu wani abu wanda a ɗabi'ar wannan tabo wanda ruwa da ƙasa suka hada zai sa su zama mai zafi kenan. Wala fi kayfiyatihi, hakanan a wajen kwabuwar shi, a wajen cuɗanyar shi da ruwan, wa kana baridan mutlaqan, ba sai wannan tabo ya zama mai sanyi kai tsaye. Lakin sai dai malam yace min al-aghdiyati wal adwiya, daga cikin kayan abinci da kuma magunguna, ma ya kunu harran bi tabi'i, akwai wanda a ɗabi'ar shi sai a ji shi kayan abinci ne ko kuma magani ne, amma sai a ji shi yana da zafi. Fa'alunna, to da haka kenan sai muka gane cewa anna hararataha, zafin da ke cikin ire-iren waɗannan kayan abinci da zafin da ke cikin waɗannan irin kayan magunguna,
إنما كانت لأن فيها جوهرا ناريا zafin ya faru ne saboda a ciki akwai sinadari na wuta. Yanzu su ashabun nari din ne fa aka bar su suke magana, suna kawo argument na gaba ne. wa aidan kuma hawa yau falau lam yakun fil badn juz'un musakhkhal لوجب أن يكون في نهاية البرد لأن الطبيعة إذا كانت مقتضية للبرد وكانت خالية عن المعاود والمعارض وجب انتهاء البرد إلى أقصى الغاية ولو كان كذلك لما حصل لنا الإحساس بالبرد لأن البرد الواصل إليه إذا كان في الغاية كان مثله والشيء لا ينفعل عن مثله وإذا لم ينفعل عنه من يحس به وإذا لم يحس به لم يتعلم عنه وإن كان دونه فعدم الانفعال يكون أولى فعدم الانفعال يكون أولى فلو لم يكن في البدن جزء مسخن بالطبع لما انفعل البدن عن البرد ولا تعلم به قالوا وأدلتكم إنما تبطل قول من يقول الأجزاء النارية باقية في هذه المركبات على حالها وطبيعتها النارية ونحن لا نقول بذلك بل نقول إن صورتها النوعية تفسد عند الامتزاج. قال الآخرون لما لا يجوز أن يقال إن الأرض والماء والهواء إذا اختلطت فالحرارة المنضجة الطابخة لها هي حرارة الشمس وسائر الكواكب ثم ذلك المركب عند كمال نضجه يستعد لقبول الهيئة التركيبية بواسطة السخونة نباتا كان أو حيوانا أو معدنا وما المانع أن تلك السخونة والحرارة التي في المركبات هي بسبب خواص قوي يحدثها الله عند ذلك الامتزاج لا من أجزاء النارية بالفعل ولا سبيل لكم إلى إبطال هذا الإمكان البتة وقد اعترف جماعة من فضلاء الأطباء بذلك. magana ta tumo ƙarshe jama'a bayan da malam ya kawo wancan argument din nasu su waɗanda suka goyi bayan cewa akwai wuta a jikin ɗan adam sai kafe da cewa ai sanannen abu ne da ruwa da ƙasa idan suka haɗu ana jin wani ɗumi yana faruwa wanda wannan ɗumin da ke faruwa ba komai bane gurgudun sinadaran ruwa ne da wuta ne da ke cikin ruwa da wanda ke cikin ƙasa su ne sai su faru sai su haifar da wannan ɗumi. Kyakkyawan misali akan haka sai suka ce domin da babu wannan ɗumi to ai da ba a samu tsiro ya fito daga ƙasa ban aka sa shi. Sai malam yake bayyana amsa akan haka a takaice ita ce wannan ɗumin da ke haifar da tsiro yake fitowa shine ɗumin rana ne da kuma ɗumin iskar da ke shiga. Da wannan ɗumin na rana ko na iska bai shiga ba to ɗumin da ya faru tsakanin ruwa da ƙasa to da zai zubar da zai kashe zai lalata ainihin ilin ne. To sa'an nan sai kuma ya ce wa aiban falau lam yakun fil badin juz'un musakhkhar a cikin jikin mutum da ba a samu wani bangare ko da babu wani bangare ko a cikin jikin dabbobi da babu wani bangare mai ɗumi wato yanzu waɗanda ke cewa babu wuta a jikin ɗan adam ne sun yadda cewa amma a jikin ɗan adam akwai wani wuri mai ɗumi amma ɗumin ba daga wuta ba to da babu wani wuri mai ɗumi a jikin ɗan adam na waje ba an ya kuna fi nihayatul bar to da ya zama dole jikin ɗan adam ya kai matuƙa wajen sanyi لأن الطبيعة إذا كانت مقتضية للبرد domin idan tabi'a ta hukunta kama ana sanyi a gari yake nufi wa kanat khaliya anil mu'awin wal ma'arib sannan kuma jiki ya zama ya tsiraitu daga duk wani abu da zai taimake shi daga dimautuwa da duk wani abu da zai karo da wannan sanyi daga waje wajaba intiha'ul bardi ila aqsal ghaya to da ya zama wajibi sanyin zai kai matukar gaya kenan me wannan magana take nufi akwai wani nau'i a cikin dan adam inda yake da dumi
wannan nau'in shine ya rude su suke cewa ai akwai wuta a jikin dan adam sai aka ce a ba wuta bace haka Allah ya halicci wannan wurin da dumi domin da babu wani bangare cikin jiki wanda yake da dumi to da idan sanyi ya taso a gari ya tabi jiki to da jikin zai haɗu ya zama karara sanyin da in ya tashi zai kai matuƙa kenan walau kana kazalika lama hasula lahal ihsasu bil bard da al'amarin ya kasance haka ma'ana menene haka din da a cikin jiki ya kasance babu wani wuri mai dumi sanyi kuma ya taso a gari to da jikin bai ji sanyin ba domin jikin ba ma ba a same shi da menene da sanyi to in wani sanyin ya zo da ba zai ji ba sai ce li annal bardal wasila ilayhi domin sanyin da ke kawowa zuwa ga jikin idza kana fil ghaya kana misluhu in ya kai matuƙa to zai zama irin na jiki ne wa shay'u shi kuwa abu la yanfa'ilu an mislihi baya tasirantuwa da irin shi ko an fahimta misali yanzu idan jikinka hannunka lukui yake idan wani mai hannu lukui ya kawo maka hannu kuka gaisa baka jin wani bambanci ba wani tasiri kai ba za ka ji laushin ba dan kai ma haka hannunka yake idan hannunka kai kuma girgir yake wani mai hannu mai laushi ya zo ya kawo maka sai ka ji laushin to amma idan hannunka yana da ainihin kaushi wani mai kaushin hannu ya miko maka ba za ka ji ba don za ka ɗauka naka kaushin ne haka jikinka idan da ya yi sanyi ƙarara idan sanyin gari ya faru ƙarara jikinka ba zai amsa ba don dama jikinka ya riga ya karɓi wannan tabi'a ta sanyi shine malam yake cewa wa idza lam yufa'il anhu to idan kuwa har naka jikin bai ji wannan bai tasirantu da wannan sanyi na waje ba lam yuhissa bihi to ba zai ji shi ba wa idza lam yuhissa bihi idan har bai ji shi ba lam yata'allam anhu ba zai ji radadin wannan sanyin ba wa in kana dunahu فعدم الانفعال يكون أولى in kuwa sanyin da ya taho daga waje yana ƙasa da sanyin da ke jikinka ne to rashin jin wannan sanyin ma na waje shine ma yafi cancanta idan sanyin jikinka ya kai adadi kaza sai wani sanyi da ya kai adadin shi ya zo to jikinka ba zai ji ba to idan jikinka ya fi sanyi fiye da sanyin waje to nan ne ma yafi dacewa a ce ma baka ma san ana sanyi ba da haka falau lam yakun fil badn juz'un musakhan ba a cikin jiki babu wani wuri wanda yake daukar dini da tabi'ance laman fa'ala al-badn 'an al-bar to da jiki bai ji tasirin sanyi ba wala ta'allama bihi da kuma bai jira dadin shi ba amma tunda a cikin jikin dan adam akwai wani nau'i da ke dumama jiki kuji to idan sanyi ya taho daga waje to yanzu jiki zai ji bambanci kenan domin a cikin jikin akwai akasin sanyi amma idan irin sanyin ne a cikin jikin kuma sanyin ya zo to jiki ba zai ji shi ba wannan magana kadai abin da yasa ake tabbatar da ita don dai a rusa cewa ba wuta ce ke dumama jikin ba wani sashi ne a jiki Allah ya yi shi haka da daukar dumi qalu sai su masu wannan magana suka ce wa adillatukum kuma hujjojinku da kuke kawowa inna ma tubtulu qawla man yaqul suna bata maganganun masu cewa ne al-ajza'un nariyatu baqiya fi hadhihi al-murakkabat ala haliha bangarori na wuta suna nan a cikin waɗannan ainihin wato harhaduwan abubuwa da suka faru kuma a bisa halin su misali a cikin jiki akwai ruwa to masu cewa a cikin ruwan nan da ke cikin jiki akwai wuta kuma wutar tana nan a yadda take to masu wannan irin maganar shine waɗancan ke cewa irin waɗannan maganganu su ne suke ɓaci kawai da wannan magana amma mu in na ce mu ina magana ne da yawunsu su waɗannan da suke cewa wato su ɗin nau'i biyu ne bari mu fayyace anan akwai masu cewa guggubin wutan yana nan a yadda yake su aka ba ansa a baya cewa guggubin wutan yana nan a yadda yake ruwa zai kashe shi to akwai masu cewa a guggubin wutar
ya tashi daga gugudin wuta shine ya koma dimi. Wannan maganar masu Ibnul Qayyim ba su yadda da ita ba, by extension mu ma ban yadda da ita ba. To menene abin da yake daidai kenan? A'a, wannan dumi da ake ji a jikin dan adam ba wuta bace, ba gugudin wuta bace. Dumi ne na musamman Allah ya halicce shi a cikin jiki. To sai su waɗancan masu cewa dumin da ke faruwa gugudin wuta ya haifar da shi, sai suke cewa su Ibnul Qayyim to ai dalilan ku za su rugurguza maganganun masu cewa ne gugudin wutan yana nan a cikin jiki bai sauya da wannan ainihin yanayin ruwa ba. Amma mu abin da muke cewa gugudin wutan ya sauya shine ya koma ɗumi. To ba ku ba da amsa wannan ba. To Ibnul Qayyim zai zo da amsa akan wannan. Na haka sai suke cewa wa nahnu la naqulu bidhalika, mu ko ba haka muke faɗi ba. An fahimta, qalu wa adillatukum inna ma tubtilu qawla man yaqulu al-ajza'u an-nariyya baqiyatun fi hadhihi al-murakkabat ala al-halaha. Ai hujjojin ku kun su Ibnul Qayyim suna rugurguza maganganun masu cewa ne daga cikin mu waɗanda suke cewa gurgudun wutan yana nan a cikin sinadaran nan na ƙasa da ruwa da kuma harhaɗuwarsu da taɓo. Wa tabi'atuha an-nariyya, da kuma tabi'ar wutar tana nan a yadda take. Wa nahnu la naqulu bidhalika, mu da muke cewa dumi ya faru a jiki sakamakon wutar, mu ba ma faɗin haka. Bal naqulu cewa muke inna surataha an-naw'iyya, surar ita wuta din ta nau'i, a nau'in ta na wuta, tufsidu inda al-imtizaj, yana lalacewa idan ruwa ya haɗu da wuta. Wato ku duba jama'a, yanzu maganganun zuwa nan suna nuna kuma sun kasu kashi uku, amma asali biyu ne. Akwai wuta a jikin dan adam ko babu? Waɗannan suka ce akwai, waɗannan suka ce babu. Waɗanda suka ce akwai sai aka ce wutar wace iri, sai suka ce wuta marere, yadda ruwa yake marerar ruwa. To waɗannan hatta a cikin wannan kungiyar to ba su cika ƙarfi ba. To waɗanda suke da ƙarfin magana su ne masu cewa akwai wuta amma ba wuta marere ba, nau'in wutar ya juye lokacin da ruwa da tabo da ƙasa suka haɗu suka zama tabo, sai ya zama yanzu akwai burbushin wutar ne kawai, akwai dalilan wutar amma ba wai wutar ita a zahirinta ba. Misali jama'a, yanzu ruwan kurji ko manini, waɗannan abubuwan za ka iya cewa nau'in ruwa ne amma ya zama haka. To su ma haka suke cewa akwai nau'in wuta a cikin jikin, aka ce musu ne sai su ce wannan ɗumi. To su waɗannan ba su saki ba. To amma amsar da aka ba su ita ce wannan ɗumi ne da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi na musamman a cikin jiki. Su kuma sai suka ce a wutaccen ce da ta ruwa da tabo da ruwa da ƙasa sun haɗu sun zama tabo, jiki ya zama nama, ya zama ɓargo. To ita waccan wutar sai zama saboda yadda suka yi mata taron dangi ba za ta iya ci gaba da wanzuwa a wuta ba, sai ta koma sai ta zama ɗumi. Don haka a ƙarƙashin wannan jan nasu suna tabbatar da har yanzu akwai wuta amma ba a bisa nau'inta na wuta ba. Da haka suka ce bal naqulu inna surataha an-naw'iyya tafsidu 'inda al-imtizaj, surar wuta a matsayinta na wuta ai yana lalacewa lokacin da aka samu haɗaka tsakanin ruwa da ƙasa. Qala al-akharuna, sai su sauran suka ce lima la yajuzu an yuqal, yasa ba zai yi a ce innal arda wal ma, da ƙasa da ruwa, wal hawa da iska, idan ikhtalafat, in suka haɗu, fal harara al mubajja at-tabikha laha hiya hararatu ash-shams wa sa'ir al-kawakib. Su yanzu sai Ibnul Qayyim ne da masu goyon bayan suke cewa to ai da ƙasa da ruwa da iska idan suka haɗu, yasa in ma haka ne bai fi dacewa a ce zafin da ke haihuwa at-tabikha wanda ake jin shi yana dahuwa a jikin jiki laha hiya hararatu shams, me yasa ba za a ce zafin rana bane?
wasa'irul kawakib da sauran taurari da sauran halittu me yasa ba za a ce su ne suke haifar da zafin ba thumma zalika al-murakkab inda kamali nabjihi sannan kuma wannan sinadarai da suke cuɗanyuwa a jiki inda kamali nabjihi a lokacin da suka kai matuƙa wajen nuna yasta'iddu liqabul al-hay'ati at-tarkibiyya biwasitati as-suhuna shine sai a ce ai yana shirye da karbi yanayi na ainihin wato ɗumi ta hanyar ainihin wato wannan iska da take shigowa nabatan kana aw hayawanan aw ma'adanan wato tsiro ne ko dabba ko kuma wani ma'adani wato ku dubi wannan argument din shi kuma shi idan kun ki sallamawa mun ce muku wani ɗumi ne a cikin jiki kun ce a'a kun ce wuta ce ta juye ta zama ɗumi mun ce a'a to ga raba gaddama tsakanin mu da ku wannan raba gaddamar da za ta faru a tsakanin mu ita ce ne da mu da ku mu dawo mu yadda cewa wannan ɗumi da ke jikin ɗan adam zafin rana ne da ke sauka da wasu ainihin halittu da ke sama da ɗan adam in suka haifar da in zafin su ya sauka jikin sai juya zama wannan ɗumin mu dawo mu yadda me yasa ba za ku yadda a faɗa haka ba amma ban na son ku gane su waɗanda ke faɗin haka su Ibnul Qayyim amma ba ku sani shi ma Ibnul Qayyim ya goyi baya ne su Sayyidur Ra'is ne suke da wannan magana su Ibn Sina ne hatta a cikin philosophers a cikin medical doctors su Ibn Sina ne suke da wannan ra'ayin amma da yake daidai ne sai Ibnul Qayyim anan ya goyi bayan abin mu ma da yake daidai ne sai muka goyi bayan Ibnul Qayyim amma asali jayayya ce ta tifke tsakanin philosophers da philosophers to amma sai Ibnul Qayyim sai suka samu kansu a tsukkukin dole su shiga cikin rikicin saboda an yi inkarin wani abu da ya zo a cikin shari'a to da aka yi inkarin abin da suka tayi sai suka dubi wa ne a cikin waɗancan philosophers ya ɗauki maganar da ta daidai da shari'a sai aka aro maganganun shi sai ake faɗa da ɗan uwan shi da su Allah ya sa kun fahimci bayanin nan su Sayyidur Ra'is su Ibn Sina kamar yadda Ibnul Qayyim daga ƙarshe zai zo faɗi a cikin littafin shi Ash-Shifa ga littafin nan muna da shi a nan makarantar anan ne ya ɗibo wannan argument din yayi daga da su to Ibnul Qayyim da ya karanto daga nan ya ga abin da ya goyi baya shine Ibn Sina ya goyi baya to sai ya aro kalmomin Ibn Sina da maganganun shi yake faɗa da waɗancan philosophers ɗan uwansu Ibn Sina an fahimta jama'a Ibn Sina yana daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki wa gyaɗar dogo medical doctor ne philosopher ne dan tsubbu ne matsafi gawurtacce duka ya hada amma kamar yadda in ba ku manta ba nan a karatun kitabul kaba'ir nazo da littafi musamman Ibn Sina ya tuba daga duk waɗannan kafirci al-Imam Ibn Khillikan shi ya tabbatar da wannan magana a cikin samu tarihin Ibn Sina al-Imam Hussein na fata an gane za ga cikakken ainihin wato tarihin wannan malami da kuma gamsassun bayanai akan lallai yayi tsafe-tsafe da tsubbu da sauransu cikin littattafan shi na tsafi wannan nazo da wani wanda zaka ga tsafi ne karara wani wurin da gabobin dan adam wani wurin da jinin dan adam tsafi karara a dibo ayoyi a dibo wasu sunan Allah da hatimai na kafirci amma Ibn Khillikan a cikin wannan littafi wa sawatul a'yan wa abna'iz zaman ya tabbatar da cewa gaskiya a Sayyidur Ra'is ya tuba wannan sunan shine aka fi sanin shi da shi a Tibbun Nabaweey as-Sayyidur Ra'is na fata an gane Allah madaukakin sarki ya gafarta musu yanzu ana neman at-taslimul jadali ne
ku kiyaye na daga cikin matakai na shiryar da wanda kuke da sabani da shi ba lallai ya dawo ya bi abin da kake akai a lokaci guda ba amma ka yi kokarin asalin raba shi da abin da ya hada ku jayayya ka kawo shi wata gaba ka ajiye sannan ka bi shi a hankali ya karaso shine ake nema ku yanzu kun kafe akwai wuta jikin dan adam to an ba ku ansa kaza an ba ku ansa kaza an gama kure ku yadda cewa wannan zafi da ke jikin dan adam ba wuta bace zafin rana ne tare da shi ma mai fadin haka fa ba ya yadda zafin rana bane amma yana son ne ya dauke su daga cewa akwai wuta din ya yadda cewa akwai zafin rana ne ke tasiri yake haifar da zafin idan har ya yadda cewa ba wuta bace zafin rana ce to sai a fara nuna mishi cewa to rana mai ce rana wuta ce rana ba wuta bace to daga nan sai a fara tabbatar mishi da cewa to kaga dai kenan ya tabbata a cikin jikin dan adam abu uku ne kawai shine ne ruwa kasa sai iska in yace a to ai kai kanka ka ce gashi akwai zafin rana sai ce ya zafin rana da ni da kai duk mun yadda cewa ba wuta bace zafin rana da yake shiga yake haifar da wannan din shikenan sai ka bar shi a haka musamman mutumin da ya dade a bid'a ko a philosophy ko wallahi barin ga muku samun ya bari gaba daya yana da wahala kun ga al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ya mutu da ragowar bid'a fa shi yasa karatunmu na al-Ibana da muka taso da shi a muciya da an kai karshen littafin da akwai wasu wurare da zan fara nuna muku cewa waɗannan suna daga cikin wuraren da suke nuna cewa bid'ar bai amayar da ita duka ba ta rinka bayyana a ƙarshen littafin amma a farkon littafin kuma ya bude mata wuta ya fada da ita a jumlance amma da ya taho sai aka ga kuma yana dan hararta kadan yana dan nuna bid'a guba ce guba suka ce ba a shanta a amayar da ita gaba daya haka suka ce sai dai kawai a amayar da iya abin da ke radadi shine sai mutum ya ce ya warke shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan guba da suka bashi ya ci Yahudawa daga baya amayar da ita to ta fita ne da gurgurdan wanda za ta yi mai radadi da yazo yana yunkurin mutuwa sai da ta sake taso mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam karatun yana nan anan cikin wannan littafin dan ka gane hadarin dafi da hadarin guba to haka aka siffanta bid'a dan haka sharrin bid'a ya fi sharrin shirka ana barin ta gaba daya bid'a ma ana iya barin ta gaba daya amma wanda ya shata tashayu ƙarya ne shi yasa kuka ji annan na sha faɗa muku in mutum ya sha bid'a ya koshi ko ya tuba ku samu mai jali amma duk yadda ya iya karatu kada ya karantar da mutane in ko zai karantar to a samu waɗanda suke malamai ne sai dai ya kare su da ilimi baka kun ga a cikin littafin al-Ibana akwai bid'o'i na mu'tazilanci a ciki amma ba asali suke ba sai ka karanta tukuna sannan zaka gano me yasa saboda ya sha wannan guba ta shawo shi yasa ba a son bid'a jama'a Allah ya kiyaye karshe dai sai malam yake cewa na'am kuma mane أن تلك السخونة والحرارة التي في المركبات هي بسبب خواص yace menene kake jin zai hana wannan irin dumi da wannan zafi da ke cikin waɗannan sinadarai da suka haɗu a cikin jiki na dabbobi da sinadarai da tsirrai hiya bi sababi khawas sun faru ne sakamakon waɗansu halittu na musamman wa kuwa da wasu irin ainihin wato power wasu irin halittu da Allah ya masu ƙarfi yuhdisu Allahu inda zalika limtizaj Allah yake samar da su a lokacin haduwar ruwa da ƙasa da iska abinda ake so a ce kuma yanzu nan ana son a dawo kan gaskiyar maganar ne hakikan al'amari ba zafin rana ne yake ɗiba mu jikin dan adam ya faru haka ba domin ga ce zafin rana
dan adam yana zaune a cikin daki da air condition, amma kuma still da za a samu wani bangare na jikin shi sai a ji cewa har yanzu akwai dumi. Rana bata taba shi ba, hasali yana cikin wani mamakon sanyi ne, amma duk da haka cikin jikin shi da zai dauki irin wannan sanyin ko a guje zai tashi ya kashe AC din. Saboda haka har yanzu da yake jin dadin AC din ko to a cikin jikin akwai zafi ne. Ku duba, ga zafi ana yi, idan cikin jikin mutum ya dauki sanyi karara sai ka ji shi kuma ya ce me yake ji, sai ka ji ya ce sanyi yake ji. Gaskiyar lamari wannan dumi da ke jikin dan adam ba wuta bace, wannan kan an gama da ita. To hasken rana ma da wasu taurari da aka ce ba su bane. Gaskiyar lamari ga amsa ita ce wa man mane anna tilka suhuna wal harara allati fil murakkabat. Me kake tunanin zai hana wannan dumi da wannan zafi da ke faruwa a cikin waɗannan halittu na jiki? Hiya bi sababi khawas. Wasu halittu ne na musamman Allah ya halice su don su rinka suna dumama jiki. Wa kuwa da kuma wani kanti na musamman yu'disu Allahu inda zalika al-imtizaj, wanda Allah yake samar da shi a lokacin haduwar ruwa da ƙasa da iska. La min ajza'in nariya bil fi'l, ba wai zafin yana faruwa bane daga ainihin wato wasu bangarori na wuta. Wala sabila lakum ila ibtal hadha al-imkan albatta. Wallahi ba ku da hanyar da za ku bata wannan kuma yiwuwar, tunda mun ce kana tunanin da zai yi Allah ya kaza ba? Idan koda ka ce baka tunani amma Allah ba zai iya yi ba? Wannan ita ce amsar da aka gamsu da ita. A cikin jiki Allah ya samar da wasu sinadarai ne waɗanda ke dumama jiki. Jama'a wannan magana ko a da ne ake yin ta. Yanzu duk likitoci ba su da jayayya da scientist. Cewa a cikin jikin dan adam banda jiki da kake gani akwai wasu sinadarai da Allah madaukakin sarki ya halice su, ya watsa su a cikin jini, wasu ya watsa su a cikin bargo, wasu ya watsa su a cikin tsoka, wasu ya watsa su a cikin fata. Ku kiyaye waɗannan sinadarai suna nan a cikin kowane bangare na jiki da gwargwadon irin yadda jiki yake bukatar su, kuma suna haifar da wani abu a wurin. Misali gashi, yanzu gashin dan adam yana dauke da wasu sinadarai waɗannan sinadaran asalin su haske ne, amma sai suke bacewa a cikin gashi. Suna bayyana a lokacin da aka samu wani irin su ya taso, shine sai ka ji gashi yana rakakas kamar yadda bargo yake a cikin duhu. A lokacin sai ga haske ne ke fita. Wani lokacin sai ga idan kai magidanci ne kana da gashi da yawa a kirjinka ko a hannunka, in ka goge wani abu sai ka ji das, sai ka ga hasken wuta. Ba wuta bace, wani sinadari ne Allah ya halice shi ya aje shi a cikin gashinka, wanda idan wannan sinadari ya hasashi wani abu da zai barazana, sai ta da wannan haske sai kauda barazanar. Haka a cikin bakin dan adam, haka a cikin yawo, haka a cikin jini. Waɗannan abubuwan su ne in ka so ka tattare su sai ka kira su immunities. Menene immunity a cikin biology? Wasu sinadarai ne da ke fada da wasu abubuwa da za su hallaka wani bangare na jiki. Yanzu a cikin jininka akwai wannan immunity da ake kiran shi da Hausa garkuwa, wanda wannan garkuwa idan wani abu ya zo zai kawo gurbata a cikin jini, sai wannan ainihin garkuwa sai ta tashi sai ta fada da shi. Idan har ta kasa murkushe shi, ku kiyaye, shi ne sai nasara sai ka ji an ce an samu kaza a cikin jini. Ko kun fahimta jama'a? Don haka waɗannan irin sinadarai khawas da waɗannan kuwa power su ne Ibnul Qayyim yake ishara akan cewa zai yi zaka iya cewa Allah ba zai iya samar da wasu halittu a cikin jiki wanda za su rinka samarwa da dan adam ɗumi ba, tunda jikin yana buƙatar ɗumi, domin in babu ɗumin dan adam zai wahala.
wannan magana ita ce gaskiya jama'a. A cikin jikin mutum Allah madaukakin sarki yana haifar da wani dumi wanda shi wannan dumi yana faruwa ne sakamakon waɗannan sinadarai. Idan suka samar da wannan dumi to sai jiki sai rinka samun kariya daga duk wata barazana wadda za ta zo mishi inda babu wannan dumin. Sarki ya tabbata ga Allah. Abinda zaka duba ka gani yanzu majina a cikin karatun littafin nan zaka zo ka ji amfanin majina. Ranar da dan adam ya rasa majina a cikin shi ko ka san yadda kake ji idan ka zazzabi ya buge ka ya rarake ka in aka tsaye da ke ka san yadda kake tafiya kake faduwa suka ce haka dan adam zai fadi. Majina ita ce take rike wannan karama ta jikin dan adam wato wannan skeletal. Dan haka mummunan kuskure ne su baka maganin majina. Ba a shan maganin majina jama'a, halaka ne. Kuma ba majina yake fitarwa ba, hanjinka yake zuwa yake kankarowa. Ai muku wannan darasin a farkon karatun nan. Hanjinka yake kankarowa sai wannan lako na cikin hanjinka sai fito sai a ce kai ka sayar da majina. Mutum nawa ne ya sha maganin majina sakamakon haka ya fadi. Saboda haka jama'a duk abin da kaga Allah ya yi a cikin jiki ko to yana da nashi amfanin. A lokacin da wannan abu ya zama bai da amfani sai kaga Allah ya mai da shi waste. Shine sai Allah ya mai da shi bola ko shara sai kaga majina sai ta juye sai ta zama tasono. To da zaran ka cire tasono sai ka ji dadi. Jama'a kuna fahimta? To Allah yana da hikimomi akan komai. Da duk wanda ya san yadda masana suke tsara kere-kere na zamani zai ga cewa idan suka tashi kinkiro wata sabuwar fasaha ko suna kallon yadda jikin dan adam yake ne. Ka duba babur ko mota akwai inda in ka toshe a jikinsu zaka ga suna titir karshe sai su mutu. Ina ne? Salansa tana daga ciki. Sannan chalk da ke jikin babur ko mota ko generator ka san cewa yana komawa yana dode wani wuri ne inda iskar da take fita kuma ka dode ta wato kamar bari ku ga yadda chalk yake a jikin mashin. Hancinka ne in kai haka hancinka kamar hancinka ka matse iska ba ta fitowa to lokacin da iskar ta tashi fitowa sai ta fito da ƙarfi kuma sai ka ji kawo tsake. Wato kamar ana so a fusgo mutum da sai aka rike hancin shi dole ya taho. An yi generator ko mashin ya tashi sai a dode wani wuri inda za a rinka danno iska ba ta da inda za ta fita. To idan ta yawa shikenan shi yasa sai ka ji idan babur ko generator ya tashi idan baka mai da chalk din ba sai kuma ka ji yana titaniya zai mutu. Dukkanin fasaha ce suke kwaikwayo daga Allah madaukakin sarki sai dai ba haramun bane. Yanzu idan ka dubi kwamfuta gaba ɗayan kwamfuta da kiranta ko dan adam ne kawai masu kwamfuta suka kwaikwaya gaba ɗayanta komai nata da zuciya da kwakwalwa da komai na kwamfuta to dan adam ne kawai ainihin aka kwaikwaya. Idan sai gama kwaikwayo suka yi to yadda kwamfuta za ta yi aiki kuma sai a dubi menene ayyukan dan adam. Shi yasa in aka zo za a zana program na kwamfuta sai a kira makeri. Kai menene kake ganin za ka yi da kwamfuta inda za ka same ta? Sai ce shi zuga-zugi yake so saboda sai ka aje mutum ya ta haka sai to abin da kake so kenan ya sai rubuta. Sai da an je an kera wani nau'in kwamfuta wadda kwamfuta ce kwakwalwar ta ɗaya da kowace irin kwamfuta sai a zuwa danna ta sai ga tana zuga zugi. Idan suka zo za su rubuta abin da ake kira office wato ayyukan da masu aikin office suke yi sai a zuwa kira accountant. Kai accountant ya kake sai ce shi takardar kuɗi ce da a rubuta sunan mutane wannan ga abin da zai dauka a cikin kaza ga kaza sai a ce to kaza kenan. Kai kuma fa mai rubuta wasiƙa sai ce kaza dan haka sai kaga a cikin office na ainihin computer
sai ga akwai bukatuwar kowa sai a kira architect kai ne za ka yi sai ce shi zane yake so yayi sauki ya tafi ga Allah duk waɗannan abubuwan da ake kwaikwayo a jikin wannan halittar ce ta mutum to sai ka koma ka ji ne Allah yace game da mutum laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim mafi kyawun halitta mafi kyawun biri shine kowa yake kwaikwayo daga jiki yake tashi fasaha yanzu jirgin sama da suka tashi shi me kika kwaikwaya halittar Allah ce ta tsuntsu an fahimta to haka komai sun kwaikwaya kwaikwayowa kai kwaikwayo yanzu har sun kwaikwayi mutum ɗin shi kanshi ga robot na da haka yanzu madadin da manya-manyan kamfanoni na Peugeot da Volkswagen da sauransu karfi ake samu suke ɗaukan kaya yanzu babu za a zube kaya duk nauyin ƙarfe ya dubi wannan ƙarfen in ƙato ne guda nawa zai iya ɗauka ka ba sai a yi robot sai a yi ƙarfin wannan ƙaton guda 10 da haka sai a aje wani robot ɗin guda ɗaya shi zai rinka ɗora wancan haka zai rinka ɗaukowa yana ɗora wancan shi ma robot ne ana kaiwa zuwa ga nauyin da ya kai gare shi sai ka ji ya yi kit sai zo sai clipping wato ya sa hannuwa yake kenan ko ba ya ɗauka ya kai can shi kenan kafin tafiya sai ka ga yanzu a ma'aikatu ba a buƙatar yawan mutane kamar yadda da mutum nawa ne suke aiki a banki suna da yawa yanzu aikin da mutum 10 za su yi sai a tattara sai a ba mutum ɗaya sai da kwamfuta mutanen da suke bukatar kananan kudade 10,000, 5,000, 20,000, 100,000 duk waɗannan kananan kudade ne a bankin yau sai a ga yaushe za a ce su shiga banki sai a ce ba wani dan lungu don ku je nan din nan kuka je mutum ne ya kamata ku rinka lekowa to ni ga abin da nake so to zai iya zama 12 dare zai iya zama awa 24 sai a yi kwamfuta wadda za ta yi wannan sai a ce shikenan gashi sa faɗin mata abin da kake so in ka faɗi shikenan sai ka ji tana lissafawa ket in ta gama lissafa shikenan sai ta turo maka ka karba duk wannan khalqullahi ne ake kokoya wato abin da kadai nake so in yi mana bayani a wannan munasabar duk da ba kasar ana isharar ya kare hakikanin al'amari a cikin halittu da Allah madaukakin sarki yake yana samar da wasu sinadarai waɗanda ke taimakawa waɗannan halittun me kaji Allah yana cewa a cikin alqur'ani kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adab wannan fata ita ce take dauke da wasu sinadarai wanda ke kai zafi ga jikin dan adam kuma haka ba tsokar ba ita ce mai jin zafi ba fatar ce to idan fatar ta azabtu sai ga an daina jin zafin haka ake ko a nan duniya akwai bugun da za a yi wa mutum sai wurin sai dauke sai daina jin zafi gaba ɗaya ko an ci gaba da bugun to da yake Allah yana son ya azantar da kafiri azaba ta gaskiya idan fatar ta nune yadda yake ya daina jin zafi Allah ya ce sai kwaye wannan fatar sai sa mishi wata fatar sai koma yana jin zafi to ita wannan fatar sai suka ce akwai sinadarai a jikinta waɗannan sinadaran in suka mutu shine dan adam ke daina jin zafi shine nabajat ta nune ta guguce to yanzu ta daina daukar zafi kenan to sai a kwaye ta sai a kawo ta shikenan sai ainihin su koma suna jin zafi sarki da daukaka sun tabbata ga Allah madaukakin sarki anan ne za a kwana duk daga karatun ya tuho karatu amma insha Allah ta'ala ba da aka iya anan za a kwana domin ainihin insha Allah a zo a tashi a gaban gaba ita ce za ta zama ta yi daidai da abin da ya kamata insha Allah na insha Allah sai an zo karatu na gaba ana dauka ne subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk